Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Bin sunnar annabi mata ba ku kai mu ba. Yawan san annabi maza ba ku kai mu ba. Koyi da ɗabi'unsa mata ba ku kai mu ba. Ibada ba wasa maza ba ku kai mu ba. Son annabi ba gulma mata ba ku kai mu ba. Yawaita salati ma maza ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Kishin manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Yin hidimar maulidi mata ba ku kai mu ba. Hiralin maulidi maza ba ku kai mu ba. Rubutun begensa mata ba ku kai mu ba. Sauraren begensa maza ba ku kai mu ba. Yawaita karatun shi mata ba ku kai mu ba. Yawaita ambatan shi maza ba ku kai mu ba. Yin hidima mai ƙarfi mata ba ku kai mu ba. Soyayya mai zurfi maza ba ku kai mu ba. Ko yawan ziyararsa mata ba ku kai mu ba. Yawaita mafarkinsa maza ba ku kai mu ba. Mata ba ku kai mu ba. Maza ba ku kai mu ba. Da sunan rabu zanayin wannan lamari, Allah kudusu salamu wahaiminu fili. Faɗakarwa ce na zo na yi a cikin shiri, da sanar da mata abin da ba su fahimta ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Bana komai ban yi salatin annabi ba. Ƙara salati ga annabi ja gaba shugaba. Allah sa jakadiyar kaunu faɗi mu ja gaba. Mu mata ba kai mu salatin annabi ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Yadda ba ban yadda ba sai mu sako ilimi, zan baki hujja ki bani hujja ba sai gumi. Kowa ya bi hujjoji shine a kaimi, ya maza a yi mata su kai mu wurin shugaba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Na yadda kowa ya zo da hujjojin da ya rika, sannan a cikin hujjojin a zo da sadiqa. Ke yar wata yau kuma zaje za su sha jiƙa. Zan ba su karatun da ba su taɓa jinsa ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Abin da yawa wai mutuwa ta shiga kasuwa, amma bari in to in ba damuwa, in zan sa su gaba ɗaya waƙar za ta yawa, in hujja ce Bilalu ma baya isa ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Hanzari ba gudu ba maza ku tsaya ku ji. Sai da Khadija ita ta ba annabi agaji. Ita dai ta ba shi kariya ba wani namiji. Ba Abubakar ba Umar ita dai ce kan gaba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Mata ku saurara zan yi muku tambaya, wane shugaban masoya annabu na duniya? Ku sani sayyidina Abubakar shine na ɗaya, kuma shi ɗin namiji ne ba wai mace ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah daga mata an gama. Ba wani mai magana in har muka ce Fatima. Ita annabi ke miƙewa in ya raganta ma. Ko ita dai ta ishe mu hujja ba fargaba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Wai mata ko kun mance sayyidina Ali, kan san annabi sai da ya zan baya da hankali, da kaunar manzan Allah ya yi tawakkali. Son annabi ya sani bauta ba ta waninsa ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Soyayyar annabi sai in ba mu ce Hindu ba. Daga duniya ta shaida domin ba a kai ta ba. Har 'ya'yanta ta ba da kyauta gun ta ba. Ko ba ta iya barci in ba ta ga annabi ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. To mata ko kun manta Abdul Mudallib ne, shine yawa annabi soyayya bayyane, ya zama makin uwa da uba daga gunsa ne. Ba abin da annabi zai nema wanda bai masa ba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Reno shayarwa soyayya sai sadiya. Wani tare na annabi ta sanya shi a zuciya. Sannan ga hadima suwai batil aslamiya. Ga ummul ma'abadi maza ba ku kai mu ba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba. Zan ba ku karatu kan Salman al-Farisi, kan san manzan Allah ya zama mukaddisi. Yan wance iyayensa yan uwansa mu dan wasi, shi son manzan Allah ɗaya sanya gaba. Kaunar manzan Allah mata ba ku kai mu ba. Sannan mu muke da Nasmatu ba mamance ta. An kashe ɗanta mijinta har da mahaifinta. Sunan manzan Allah shi ɗaya taka ambata. Bata samu nasuwa ba har sai da ta ga shugaba. Kaunar manzan Allah maza ba ku kai mu ba.
wata matar ta kai uwar sulkarni ne, wanda in ya ji suna annabi shi zai suma ne. Sahabai ka tambayar sa ya annabi yake ne, kuma duk da hakan bai taba ganin annabi ba. Kaunar manzon Allah mata ba ku kai mu ba. Ku tsaya ku ji inda kaunar annabi ka tafiya. A gusai idanu sai ba jaruma sahabiya. In kafirai suka harbi annabi da kibiya, za ta kare jikinta domin ta kare shugaba. Kaunar manzon Allah maza ba ku kai mu ba. Manta mu muke da Zaidu bin Harisa, in maganar soyayya ce wannan ya isa. An ce ya zaɓi annabi ko iyayensa, ya kyale iyayensa ya zaɓi shugaba. Kaunar manzon Allah mata ba ku kai mu ba. Jarumta soyayya wannan na gwammace, da an ce wace zance ummu salma ce. Soyayyar mutuwa ku sani Farisa ta muce, wadda ta faɗa cikin wuta don san shugaba. Kaunar manzon Allah maza ba ku kai mu ba. Wai mata ko kun mance Imamul Maliki, wanda bai faɗan annabi in ba tsalkin jiki. Ga ilimi ga son annabi a cikin dokoki, bai sa takalmi Madina don son shugaba. Kaunar manzon Allah mata ba ku kai mu ba. Wani aiki sai ta murada atul adawiya, duk wani wali ya ganta don dole ya sunkuya. Mamar su malamar su kuma mai ba su tarbiya, har kun bani dariya amma bari mu je gaba. Kaunar manzon Allah maza ba ku kai mu ba. Wai mata ko kun mance Shakbar hawa ne, soyayyar ma da kanta in yas babanta ne. Wace mace ta yo aikin da yayyo shi a bayyane. Mata ba ku kai mu ba. Kaunar manzon Allah mata ba ku kai mu ba. Wai akwai wanda ya kai uwa kaunar ɗanta ne, sai da Amina manzon Allah shi ɗanta ne. Waza ya kai ta kaunar shi shi fa jininta ne. La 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 maza ba ku kai mu ba. Kaunar manzon Allah maza ba ku kai mu ba. Ni alƙali na zo ne in yanke hukunci, mai ba maza kariya maki 10 ya ce, ita ko mai kare mata maki 15 ta ce. Don haka a wannan ƙaliyar mata ne gaba.